kariya ka ɓoye shi, to ka shiga cikin la'ana. Ma'ana ta biyu har yanzu mutum ne gashi wani cibba ne yake yi, sai zaka yana neman gidan haya, sai ka ce mai ga gida nan, kana cikin la'ana Allah. Karuwai masu karuwanci sai ka ba su gida a ta saba ma Allah, kana cikin wannan la'ana. Fasikai ka ba su wuri su hake ko masu sai da giya, kana cikin wannan. To har yau cikin addini ɗan bid'a na aikata bid'a, sai ga maluma suna mai raddi na ilimi, suna karantar da wannan ga yanda ya kamata, ga yanda sunna take, saboda kai kana babba sai ka ce a'a ku bari mu bari wata magana, sai ka kame baki kai, har ana misali da ana cewa ai manyan su ma za tun ba su wata magana sai su, kai ma kana cikin la'ana dan ka ba da kariya da mi ga mabannaci, ta sanadiyar ka samu mi ya samu bashi kolin shi, ka ba shi mahauka. To wallahi wannan gaba ce wadda tana da faɗin ma'ana malam, tana da faɗin ma'ana. Shi yasa wallahi dole duk nassi wanda tabbata a cikin Qur'ani ko sunna, dan me Allah ya ce afala tadabburuna al-Qur'an. Qur'ani yana da buƙatar tadabburi, ba wai a karanta a huce ba. To haka hadisin manzon rahama yana da buƙatar fahimta, ba wai ka karanta ka huce ba. Wallahi wannan hadisi kawai gashi malam, wallahi sai a yi lakca da shi, a yi muhadara da shi ta awa 8 ko sama ga haka. Dan kowace gaba yanzu misali da an ce la'anallahu man zabaha li ghairi llahi, da Allah awa nawa za a yi malam ana bayani azabahu li ghairi llahi, awoyi nawa sai a yi littafi akan wannan. Yanzu la'anallahu man la'ana walidayhi, awa nawa za a yi ana bayani akan shi. La'anallahu man awa muhdithan, awa nawa za a yi. To kuma ga shaharo kalma ta gaba, annabi ce la'anallahu man ghayyara manar al-ardi, haka Allah ya la'anci wanda ya canza iyaka ƙasa. Misali kana iyaka da mutum ta gona, yan ce manar al-ard kamar shine in zane ne ake yi, in ma duwar rutsu ne ake aza, in tuke ne ake kafawa, abin da ya zama shine ke rabawa tsakaninka da makwabcinka, sai ka canza shi, sai ka gusuwa ka yi cikin naka ɓangaren haɗi ko ɓangaren tsawo, ya shahi iyaka ta gona ko iyaka ta gida ko iyaka ta shago ko ce irin iyaka ce. Kuma annabi ya ce za a naɗe inda mutum ya satan nan, tun daga nan za a naɗe, tun daga wannan sama ta ɗaya har sama ta 7, yadda ka sa ana naɗa zare na kasar, haka Allah zai naɗe wannan duka ƙasa a loda ta bisa ban mutum inda alƙiyama. Akwai haɗari ko babu? Yanzu mutane nawa ke ce iyaka? Mutane nawa ke ce iyaka? Mutane nawa ke ce iyaka? Allah ka kare mu.